Baby na ga kina wani fresh ne wai me yasa ne? Allah wallahi. Ni na rasa gane kanki wallahi gaba ɗaya na ga kwana biyu uwa ba ki suna ni wai me yasa ne? Ko ban miki bane? Ba na son ka kuma. Yawa. Na tsaka. Allah wallahi ba. Ki daina biyo wayannan yaran da yara suna wani wucewa suna wani zuwa gurin ki duk ba wannan bane. Kina biyo wa yara. Wancan ma ki zo ki ci arziki ki ba arziki yayin da yake shine kawai. Ya kamata mu canja muku gidan nan naku saboda gaskiya babun nan naki fakiri ne. Masha Allah barakallahu. Wato ni ina ce ina fama da masara da maiwa ko kuna nan kuna abin da kun ga dama kenan. Yayi kyau. Ya ma kyau. Wallahi ya ma kyau. Waya aro, madinin aro, an rike waya ana wani abu haka. Ana ta dama ɗayan bayan Allah a hankali. Dawo daga nan. Dawo nan. Dawo daga nan nace maka. Kai zan kai ki rasa irin wanda zake kama kulawa sai irin wa'annan. Jiba shi dressing dinai. Ko me aro shi aka yi. Ke zo kina ɓata lokacin ki akan wannan. An wani aski, an wani yi wa shiga da Allah. Ina ce ina fama da gumi. Shinkafa ke kina da kina shashanci. Yayi kyau. Kai kuma tsaya yan gaya ma. Kace ka tsaya yan gaya ma. Wato kuna ɓata ma ɗayan mutane lokaci gaban zantohi ba auren su za ku yi ba. Kuna can kuna gogoriyo. An samu kanan ku abinci da ku za a ci ne. An iyaka a ƙarya za ku ƙare. Shiga daga cikin gwamnati. Shiga da ciki. Wato cikin gidan nan za ka shiga kenan. To shiga daga cikin gina ne. Haka ɗaya ku kuna ɓanna maɗiyan mutane lokaci gaban zaba auren su za ku yi ko. To in kana da yanne ka turo ai magana. In ba ka da yanne kuma ka turo ba gabatan ka ba zuwa magana amma sai ka ganin kofar gidan ne. Ina cikin mutunci. Kai dawo daga nan. Na dai Allah ina sa a wuce ƴan sanda na wuce ina ƴan sanda na raba da kai bakin kofar gidan nan. Na ga maka. Gaskiya ne kai ka hame ɗayan nan. Kai ka hame da. Ka ji zance. Gaskiya ne to amma kuma abun ka zo kana mana zargi akan wanda suke kananan kaya wanda suke sa kananan kaya kake musu kallon iska. Ba so nawa ne ake samu wanda suke sa hular da kananan dogayen kaya su ne yan iska. Ba ruwana ni daga yanayin shiga mutum na gane mutum ne na kirki na. Amma in kana ƙazanta kana ra'ayi ka turo magabatan ka a zauna. Kina ma abin kira na haka. Sai na ci maka mutum. To amma ai da kanta tana so na. Ai da kanta tana so. Mana. Tana so na ni Allah ka hakuri ni in koma. Wuce daga. Na hiki na mutum da aka ne. Ka wuce na ce maka. Binan. Ka binan na ce maka karan kai baci. Shasha kuna ɗan mutane ƙarya gaba za kuna ɓata musu lokaci. Ina ta yi a tsarin kin sa ka nace wala. Nice na dawo Allah. Wai na dawo. Kina jawo wa'annan suna ɓata mutane lokaci a banza a yi. Yayi kyau na san magani.